mahajjatanmu na Najeriya sun fara dira a ƙasa mai tsarki wato Saudi Arabia. Sai dai mahajjatanmu ya kamata ku gane wani abu. Saudi Arabia gaskiya ba sa buƙatar dukkanin wani abu da za a shigar musu da shi wanda ba sa buƙata. Akwai abubuwa da dama da suka haramta wanda ya kamata ku yi taka tsantsan da shi. Daidai da fanadol, ƙwaya ta fanadol ba a buƙata ka shiga da ita, ko kuma wani nau'i ko reza ko wuƙa ko wani abu. Wato kuna da gani suna da yawan ma'aikata, sannan suna da dukkanin kyamarori da za su gano musu dukkanin wani mai laifi a ƙasar. Wato kuna ganin dai wannan jaka ya shiga da ita, wato wuƙa ce a cikin jakar, amma sai da suka gano akwai wani abu wanda bai kamata ya shigo da shi ba, har sai da suka bi diddiginsa sannan suka rike shi, sannan suka yi season ɗin abin. To ya kamata ku gane dukkanin 'yan Saudiya wanda za su shiga da wani abu daidai da ƙwayar fanadol, ya kamata ku san kuma da wa kuke zaune da shi a cikin jirgi, domin canjin jaka. Canjin jaka shi ma yana da hatsari, domin ka riga ka ajiye abu, wato kaga kuma an canza maka da abin da ka ajiye. To wannan sai kaga ya sa kuma ka shiga wani mummunan hali, domin su ƙasar Saudi Arabia gaskiya suna da hukunci mai tsauri ga dukkanin mutumin da suka kama da laifi. Ya kamata ku kiyaye ku 'yan Najeriya.